Abu na farko zan yi video akan Telegram, Tonspace da kuma Tonkeeper. Sauran wallet ɗin ma za ku iya amfani da su duk kawai irin yadda tsarin ɗaya ne kawai yadda za ku yi amfani da shi. So zan yi amfani da shi wannan Telegram da kuma Tonkeeper. So na farko za ku shiga Bitget ɗinku, bayan kun shiga za ku je gefen asset, sashen asset sai ku yi sashen ɗin sai ku danna add fund. Wannan add fund ɗin kamar zai nuna muku yadda za ku yi deposit. So in kun danna deposit ɗin sai ku yi sashen nan Avacoin. In kun yi sashen Avacoin gashi nan yadda kuka ga na rubuta haka za ku rubuta, za ku ga ya fito. Wannan shine tambarin Avacoin. So za ku kwafa wallet address ɗin Avacoin gashi nan ga wurin copy a gefe za ku kwafa. Yauwa kun ga ya kwafa, to sai ku koma cikin Tonspace ɗinku na Telegram wanda aka tura wanda suka sa Tonspace a matsayin wannan fa kenan. So in kun shiga da ku shiga sashen deposit. So ga dai coins a nan wurin. So in an tura muku Avacoin ɗinku a cikin Tonspace za ku ganshi a cikin asset ɗinku da suke cikin wannan wallet ɗin. So da ku shiga send. Bayan kun danna send da ku ga Avacoin da zai fito, amma nan Toncoin, Insert, Kington da sauransu ne. Amma Avacoin ku ganshi sai ku danna haukan shi kamar yadda na haukan wata wannan sai ku zaɓa external wallet. Dan Allah deposit ɗin na external wallet da in kai wrong transfer fa har abada kuɗin ka sun tafi kenan ba kai wasa ba. So da ku yi pasting address ɗin, bayan kun yi pasting sai ku danna continue. Sai ku rubuta adadin Avacoin da kuke so ku yi withdrawing ya koma Bitget ɗinku. So bayan kun saka sai ku danna continue, zai withdrawing. In ya withdrawing zai shigo cikin Avacoin nan. Shikenan yadda za ku yi kenan. Babu wani wahala. Nagode, an kabusa tushe. Sai na ji ku a second video.